wai zalunta su an kai to ku to ku hada muna wai zalunci su bello turji sannan in ma ya ce wani abu an kai suwa sun kai sojoji sun kai in ba mace kake ba karama ga sojoji mana mutanen moriki sun kai ma in da kake ka hito ka hada ma sojoji zaka hito rana kaza kuma wallahi ba sojoji ba ko mu muna iya kamo in ko sojoji sun ce haka nan don Allah su jaye hannunsu su bamu dama mu da ɗaliban ilimi turji ni a bambanci ne da mace wanda ka boyo cikin duwatsu bello turji ho abin da yasa kun ka je yanzu ya samu sabani da karamin ministan tsaro ko ko ne shi an mai gidansu da shi da su dullu sai sun ka zo hada ya hada su ƴan uwar turji ka aure sakkwato na taɓa muku wannan bayani mataki na biyu shine wuru-wuru da an kai da wasan kwaikwayo ministan tsaro ya taho sakkwato ko bai taho ba to wasan kwaikwayo ta ƙarya ta ake wala ba nuhin aka a yaƙa su turji ba barazana ta an kai irin barazanar nan ta wuru-wuru don a batar da hankalin mutane tsakaninku da Allah su turji boye suke faɗa muna duk ɗan ta'addar da haka so mu faɗa ma ga wurin da yake ga kowa an sani an san uban kowa an san ƴan uwan kowa ka danna alamar subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar gashi sheikh murtala assada sunna kenan wato dai dodon bello turji kacilla a duk malaman faɗin ƙasar ta Najeriya masu saurare kuma sannan a hankali domin jin kalar yadda sheikh murtala assada sunna yayi wa bello turji wancan babban barko ya yi masa takwan sakarar Lagos mai saurare amma kafin nan za mu so faɗa kuma na subscribe za ku nuna mana alamar ƙara sanarwa fa kamar haka. To yanzu kuma ga cikakken rahotannin Hafsan sojan ƙasar Najeriya Janar Christopher Musa ya ba wa sojojin da suka kashe mai gidan Bello Turji kuɗi kimanin naira miliyan 1 su kuma domin aje a sha buduri. Wasu daga cikin 'yan ƙauyen nan na Zamfara sun fara farin ciki da murna da kuma dai ƙauyen nan na moriki don tabbas masu rari a halin yanzu gab suke da wato dai faftowa su yaki biyu Bello Turji kacilla a bisa kalaman sheikh assada sunna murtala na jihar Sokoto. Masu rari yanzu dai bara mu ba ku wuri tare da wato dai a sheikh assada murtala sunna domin fa ku ji kalab feshin wuta da yake yi wa Bello Turji kacilla da kuma dai yaransa dan sai dai gashi ku ji abin da ke wakana wai zalunta su an kai to ku to ku hada muna wai zalunci su bello turji sannan in ma ya ce wani abu an kai suwa sun kai sojoji sun kai in ba mace kake ba karama ga sojoji mana mutanen moriki sun kai ma in da kake ka hito ka hada ma sojoji zaka hito rana kaza kuma wallahi ba sojoji ba ko mu muna iya kamo in ko sojoji sun ce haka nan don Allah su jaye hannunsu su bamu dama mu da ɗaliban ilimi turji ni a bambanci ne da mace wanda ka boyo cikin duwatsu muna roƙon Allah ya tona ma asiri masu gidajenka da sun kaɗar ne ma gindi muna roƙon Allah ya ƙara tona musu asiri na haɗa muku akwai turzan birni Sokoto akwai su Zamfara duk wanda ka muhawara ya kai Murtala Bello kotu na haɗa muku duk wanda ya maganganun banza ce malamin gana ku ya cika kaza ku ce ranka ya daɗe kowa doka na hawa kai shi kotu a gano in gaskiya ya kai in ƙarya ya kai wallahi abin da nika haɗa muku cikin abubuwan da nake rike da su cikin kashi 10 ban faɗi kashi guda ba cikin kashi 10 ban faɗi kashi guda ba saboda mutum na dibin maslahohi turji na haɗa muku ɗaure mai gindi an kai manya sun ka ɗaure mai gindi kuma wallahi babu sadda za a samun zaman lahiya sai an ɗauke harkar tsaro ga waɗanda ake zargi da wasu abubuwa Bello turji abubuwa na nan da dama waɗanda wani lokaci zan hito in yi bayanin su wai shin kun san cewa Bello turji na haɗa muku sponsorin ɗine an kai wallahi taimaka ma Bello turji an kai ina da dalilai ina da hujjoji ba Bello turji ɗaya ba duk sauran 'yan ta'adda ka taimaka musu an kai akwai wani kasurgumin ɗan ta'adda da ake kira Haru in ba ku mance ba na taɓa yi muku magana akai ne babban ɗan in ana magana Haru Bello turji almajiri na Bello turji ho abin da yasa kun kaje yanzu ya samu sabani da karamin ministan tsaro ko ko ne shi an mai gidansu da shi da su dullu sai sun ka zo hada ya hada su ƴan uwar turji ka aure sakkwato na taɓa yi muku wannan bayani sun ka hito za su tafi wani wuri dullu ya tare su ya musu walakanci turji yayi hita da makamai ya isku dullu yayi yaki da shi ya kashe dullu tawagan mutanen dullu sai dodo ya kwashe su ya kai su gidan gwamnati sai turji yadda an hihita su sama da shi
dan nan hoda ya fara tashi. In ba ku manta ba, turji yana cikin ta'addanci ne, shi ministan tsaro yana gwamna ya sa mataimaki ne ya hito yana cewa turji yanzu shi ma ka da yan ta'adda ya kashi. Saboda mi? Saboda sannan ana zaune lafiya da shi. Duk wannan ishara da nake muku cewa matsalar arewacin Najeriya matsala ta mai girma, matsalar da wallahi akwai yan siyasa ciki, akwai jami'an tsaro ciki, har mallamai akwai ciki, kowa akwai ciki. Abinda muka ce ku yi ta addu'a, duk wanda adda hannu cikin matsalar tsaro Allah ya tona mai asiri.